mu'amala da mu ba za ya koka ba wanda yayi mu'amala da mu ba za ya koka ba kasuwar Kano mu aminci shi ne taken mu wanda yayi mu'amala da mu ba za ya koka ba duba shafuka na kasuwar Kano mu wallahi zaka samu kayan mu kala kala da ribayi ga ma'aikatan mu zayayyu su bi ka hallayi kuma su baka kayan ka annuwa da ribayi kuma su girmama ka dan ka san sun ga da darajar ka wanda yayi mu'amala da mu banza ya koka ba rambiyo salati ga babban ambassador zabta ka saka fadi ma binta rasulin ni ina santa handa dukkanin jiko kinta har bakar fata sa ta barki na salatin ya raza wakata da kuma kasuwa ta Kano rambi sanya albarka kasuwar Kano mu aminci shi ne taken mu wanda yayi mu'amala da mu ba za ya koka ba nauka na kaya in kana bukata neme mu sutura ta mata malam ta hoka neme mu me shiga da janda kayan kwari suna gugu in gida kake so fili ta hoka zo gungu tarikan amana mun tana da dalilin ka